Yara guda kan kiɗa na ɗan modibo. Majalisar ƙasar mu mun zaɓo. Salamu alaikum, dan Allah mai gida yana tambaya. Amin alaikum salam, Allah ya sa na sani. Yauwa dan Allah mai gida damun wannan nake tambaya na ce ko ka san shi? Ai ko wanga na san shi. Farin sani ma shine Ismail bin Musa dan Madu. To dan Allah malam wani gari yake? Wannan ai garin ta gine yake. Kuma ciyaman ne rabe yake nema yanzu amma Allah ya disi ya samu. Rab yake nema? Kwarai ko rabe yake nema kuma Allah ya yana samu majalisar tarayya ne. A to ba ku mai Allah ya bashi, Allah kuma ya taimake shi, Allah ya sa ya ci wannan abin da yake nema. Ai ko ya samu in Allah ya da saboda mutum ne mai taimakon al'umma talakawan shi sannan mu ma matasa yana taimaka mana. Saboda yana taimaka ai irin shi muke so. Yana taimaka mu muna da sana'o'i haka da sauransu. A to alhamdulillah. Assalamu alaikum. Muhammad suka samu yaske. Amun lafiya. Na ce ne haka. Kai dai baka sani ba. Akwai labari. To shikenan ina jin. Dan zo nan. Ina jin. A'a, kai yau dagwana. Ashe kai dai dan modibbo ko ina da ko ina an san shi. Kai dan modibbo ai dan modibbo gaba daya a nan local government ba wani bai san dan modibbo. A'a, ai ni na ga alama. Yanzu na tambaye wani saurayi wallahi. Ya nuna man ai ya san dan modibbo ciki ya bai. Ya zano man halin shi na kirki, ya san dan modibo, ya san garin shi, sannan kuma ai yana taimakon matasa, yana taimakon talakawa da sauran ma mutane. Ai dan modibbo wannan halinsa ne in dai matasa ne kai ba ma matasa ba wallahi yara kanana ma an gani za su iya baka labarin Ismail Musa dan modibbo. Ai wannan magana ta haka nan take. Na tambaye wasu yara fa, wasu yara ne na gani su ma suna langa. Na tambaye su nace kai kun san wanga, suka ce mun sun sani. Ai da na kama jin daɗi ko? Ai in dai dan modibbo ne kai ba yara ba, kowa ka tambaya a local government din ganan wallahi sai ya maka labarin. Ƙwarai ko wannan magana ta haka take. Har wata budurwa na gani wallahi ita ma ta nuna man ta san shi sosai ba kusa ba. Ai kowa ka tambaya ha, kowa ka tambaya in dai dan modibbo ne halin shi wallahi sai an ga maka gani wallahi. Ai kaga yana taimako ba matasa, matan aure, talakawa kai kowa ba wanda dan modibbo bai taimakawa. Wallahi ai yanzu rabe yake ne ma zai ji majalisar tarayya yana ci Allah ya yarda. Kamar kana nan wani saurayi ya gama haka ya Ai gama. kowa sani, kowa na so ne. Rabe yake ne ma. Matasa ne, kowa yana so ya ci wannan abun. Allah da kuma zai ji majalisar Allah tarayya. dai ya bashi kaji kawai. Kawai sun ma'ami. Yanzu ina kai tona kura ma kawai Daman da ya tambaya nake yi na ji kawai dai kowa ya san shi da mun haka ake so da mun. wata da kalkar da So ne da mun san kowa ya san shi kawai. wata da kalkar da ba wani bisa shi. In dai anan ne mutum ne mai arziki ai. Shi kenan zan je gida. To yayi kyau ni bari in ci gaba da. Shi kenan Allah taimaka Allah ba sa'a. To abin nagode.